muna dauke da wannan shiri na musamman, shiri wanda ya kamata a kodin shi mu daga kawo muku lokacin da muka samu, wanda zai iya ba mu haske game da dawainiyar wakilin waɗanda jama'a kuka zaɓa daga ita wannan jiha ta Kano suke wakiltar mu, ba a nan gida Kano ba, domin na gida Kano mukan ɗure su, amma a can gwamnatin tsakiya wato a Eko. Ɗan majalisa na dattawa waɗanda yake guda biyar ne suke wakiltar ita wannan jiha tamu, da kuma 'yan majalisa ta dattawa su guda 46 wanda suke wakiltar ita wannan jiha a Eko. Za ta fata jama'a ta kafofin labarai, gidajen rediyo na Eko da kuma jaridu sukan karanta kaɗan daga cikin abubuwan da su waɗannan wakilan namu suke gabatarwa a cikin Eko. Don na farin cikin shaida muku cewa yau wannan gidan rediyo mai dacen gayyato wanda yake shi ne shugaban 'yan majalisa na jam'iyyar PRP wadda take da dukkan wakilai da suke cikin Eko, kuma shi ne shugaban jam'iyyar ta PRP a nan cikin birni da kewaye, dan majalisar dattawa Alhaji Saba Kinzo. Allah barka da zuwa. Yan barka da zuwa. To wannan kasancewarsa dan majalisar dattawa da kuma cewa shi ne yake jagoran 'yan wakilanmu da suke can Eko, wannan gidan rediyo ya fi dacewa ya tattauna da shi game da irin fadashin mutanenmu a can, harkokin siyasa a can Eko ɗin, da kuma irin yadda ruwa yake faranya game da bin tafarkin demokradiyya, musamman inda ita jam'iyyar tasa take ganin yadda al'amura suke tafiya. To zan fara da tambayar ɗan majalisar dattawa cewar yau dai lokaci ya ɗan tsuri, lokacin da aka tafi majalisa aka kuma fara tattaunawa game da abubuwa da suka shafi ta wannan ƙasa tamu, a ba alfahari a gare mu, me ɗan majalisa zai iya ɗan majalisar dattawa zai iya gaya mana kaɗan daga cikin abubuwa da suke kwarara na waɗanda aka tattauna bisa nasara kawo yanzu? Da farko dai a cikin majalisar dattijai mun kujeranmu guda bakwai ce kawai, biyu daga Kano, biyu daga Kaduna State, sannan guda biyar daga Kano. To a lokacin da aka zo kafin gwamnati ma ta zauna sosai, mun shiga cikin gasar shiga kujerar mataimakin shugaba na cikin majalisar dattijai, wanda ni na shiga zaɓe na samu ƙuri'a 43, abokin hamayya ta ya samu 51 babu. To wannan babban cin nasara ne, domin kuwa mu da muka zo da bakwai har muka tashi da 43, wannan ya nuna cewa PRP wato kuma wakilan PRP musamman ma wannan na Kano wato abu ne wanda yake abin alfahari ne a gunmu. To sai lokacin da kuma muka ga cewa ashe ayyukanmu ya sha bamban yadda ake zato, wato da can an yi wani wauta sai aka shirya, nan lamba aka rubuta PRP, nan aka rubuta MPN, nan aka rubuta UPN, aka rubuta GMPP, aka rubuta MPP. To ashe bisa ka'ida irin majalisa irin wannan cirewa ke kawai mara wajen zama, domin saboda wakiltar Najeriya ne duka baki daya. To lokacin da muka shiga cikin wannan majalisa, abin da ya faru shi ne iyakacin abin da na san na kakkawo wanda zan iya tunawa, wurin da kuma an yi nasara a kansu kusan bisa ga tarihi ma na siyasa, ba na zaton daga shekara 2000 zuwa yanzu, wani ɗan adam wani ɗan siyasa ya yi wannan abubuwa wanda muka yi nasara a kansu. Na farko zancen haji, kun sani dai irin yadda aka wadanta wa sha'anin musulmi a lokacin mulkin soja, a ƙara kuɗin abinan an rage kuɗin guzuri, musulmi suna tafiya suna shan wuya, in dai ba Ingila za ka ba ko Rome ko za ka je ko Katania ko ƙasashen Turawa, to wannan ne za ka samu hanyar da za ka furfuta ka samu kuɗin guzuri sosai. Amma an yi ƙoƙari an sa wa aikin haji da baibayi don jin kawai musulmi ba su da gata a Najeriya, amma Allah da ikonsa ƙoƙarinmu musamman ma ni da na kawo shawara cewa ya kamata duk yadda za a yi musulmi in zai tafi Maka a ba shi dama ya samu guzuri na naira 1,000. To an yarda da wannan har ma za a yarda da za a fara aiki da shi a wannan shekara mai zuwa. Kuma bayan wannan wato na yi yaƙi ƙwarai da gaske akan zancen rage kuɗin tikiti, domin abin mamaki sai gani daga Ingila, daga nan zuwa Ingila da nisa fiye da haji,
amma kudin ya fi rangwani da haji. To muna zaton da in Allah da wannan makalan za a samu rangwani akan wannan. Amma naira dubu ta tabbata cewa wanda zai tafi maka naira dubu ya zo ƙarami naira 500. To sai kuma wani ƙasaitacciyar magana, da can an kwashe kudin Najeriya miliyan 2,800. Miliyan 2,800 ɗin nan duk aka rasa wanda zai yi magana a kanta. Lokacin da muka shiga cikin majalisa, na dubi irin yadda ƙasar nan take cikin wahala, na dubi yadda mutane suke fama da talauci da rashin ruwa da asibiti, a ce a samu mutane su yi kutu-kutu su kwashi kuɗi mai tsaba miliyan 2,800, wanda ko da a ɗan kan ma 800 ɗin aka ware miliyan 800, aka ce a ba wa kowane ɗan Najeriya miliyan 1,000. Wato ƙasar nan ta yi sallama da talauci da wahala da bala'i da rashin jin daɗi. Sai ya zama cewa na motsa wannan magana, daga na motsa suna da san wasa ne, aka ringa shiga ana dariya ana ihu. To bayan ɗan kwanaki kaɗan sai ko ga shugaban majalisa wanda yake majority leader, wanda ake kira Dr. Salah Saraki, ya miƙe ya ce an ga kuɗin, an ga waɗannan kuɗi, wato wai kuskure aka yi aka ɗauko su daga wani gu aka saka wani gu. To sunan Najeriya daban, sunan mutum daban. Yaya aka yi miliyan 2,800 za a ce an manta daga sunan Najeriya NNPC, sannan an mai da shi sunan Mr. Edward ko kuma Samuel Ogodu? Ta yaya aka yi wannan dabara? To su suka sani. To yanzu dai kuɗi sun fito, ana nan ana turka-turka, har ma wata ƙaulin ana cewa wasu su waɗannan waɗanda abun ya shafa suna ƙoƙarin yadda za a ɗauke raina. To ni daman ni na riga na gaya musu, na ce ni ba matsorici ba ne, musamman ma ni da yadda da cewa idan lokaci na ya yi duk duniyan nan ta taru ba mai ƙara min sai ɗin lokacin mutuwa ta yi sai na mutu, don haka ban damu ba. A tarihi dai ya nuna cewa mun waɗannan kuɗi an zaƙulo su, su ne za a yi amfani da su in Allah ya yarda. Kuma bayan wannan na taɓo maganar zancen tantara kuɗi tsabar wuri irin mai kan murtala mai 20-20 an wawure tantara babaki ɗaya. Hannun shi ne Idi Amin ya kama a lokacin Idi Amin yana mulki a Uganda. To da na motsa wannan magana shi ma aka ce ai ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Na ce to tsaya, ni ba ca na yi wani an sace su ba. Abin dai da na ce, lokacin da wannan kuɗi aka kama su, BBC ta faɗa, Voice of America ta faɗa, ɗan ƙasar Al-Qaeda sun faɗa, me ya sa shugaban ƙasa a lokacin General Olusegun Obasanjo bai yi musu ba ya shiru? Mu ko bisa ga ƙa'idarmu ko ta musulunci ko ta ashanin ƙa'idar Nasara, in aka sa ka a gaba aka ce ka yi abu kaza, idan baka ce a'a ba, in ka yi shiru ka amsa kenan. Wannan abu ya kawo rudani, ta sa har shugaban ƙasa na da ita ko a guje zo majalisa yana cewa a haɗa da sawa bakin zuwa shiga mai muƙabala, amma a yi shi cikin sirri. Na ce a'a, ba za a yi cikin sirri ba, sai dai a fito a tara 'yan jaridu mai muƙabala ni da shi. To wannan dai magana ta kwanta, amma magana waccan kuɗi miliyan 2,800 waɗannan sun riga sun nuna, ta nuna a hannu tana suna nan. Sannan sai abu na hudu shi ne, a lokacin da aka zo maganar zancen kasafin kuɗi wanda ake buƙatar sirri national security, wato tsaron ƙasa, wato a nan na goyi bayan cewa na yarda a ƙara 'yan sanda kuɗi, amma da sharaɗi ɗaya. Akwai manya-manyan 'yan sanda waɗansu galibinsu waɗanda suke cikin jam'iyyar nan da ake kira secret society, jam'iyyar asiri, wanda galibi idan aka zo gun taro in aka ce ka fito da lalle ana so ka bada kodar ɗanka, to za ka shiga cikin gida ka yanka shi ka ɗauko kodar ka kawo cikin taro. Idan aka ce ana so ka kashe mahaifiyarka, to ba makawa, wannan jam'iyya tana da control, dole ne ka kashe. Don haka na tashi na yi la'ana a kan wannan da waɗansu manya-manyan masu shari'o'i da kuma manya-manyan gwamnati da waɗansu manya-manyan sojoji, na ce lalle ne sai dai su fita daga cikin wannan jam'iyya, kuma a haramta ta duk mutumin da aka same shi da cikin wannan jam'iyya a yi masa hukunci mai tsanani. Mutane suna cewa waɗansu galibi
dabbobi suna cafa ba baka tsoron kar a kashe ka a wannan gari. Nace ai mutuwa tana nan akan gaduna ba sai ma a can Lagos ba. To bayan wannan akwai wani waɗansu abubuwa da suka dami ƴan arewa, shine wanda ake kira Joint Admission Matriculation Board, wato hukuma ce mai ɗaukan yara zuwa university, zuwa jami'a. Amma an yi kutu-kutu yadda mutanen Munharewa ba sa samun shiga cikin wannan majalisa, suna shiga cikin wannan jami'a. Sai mu ga idan an tara mutum 100, idan daga kudu ne aka ɗauka, sai mu ga ɗan arewa mutum ɗaya daga arewa ne tak. Saboda haka wani lokacin ba zai ga Kano ko mutum biyu ba. Kaga da yawan Sokoto amma ba mutum ko uku. To don haka muka yi na yaƙi, iyakacin yaƙi na har shugaban ƙasa ya ga hali ya yi wannan ba abu ma ba sai an yi muhawara ba, ya yanke hukunci akan cewa ya kamata a rushe ta, a ba da dama a kakkafa university akan ko a kowace jiha, kuma a ba da dama su dinga ɗaukan yaransu yadda ya kamata. Kuma bayan wannan wajen kasafin kuɗi, kun san an yi kutu-kutu a da, ana cewa wai kuɗin mai ya kamata a raba shi daidai, a raba menene, aka kafa kwamiti. A nan na tashi nake, a sanda a Najeriya babu mai, mu mutanen arewa musamman ma da garin Kano, gyaɗan mu ce ake amfani da su, ake ciyar da Najeriya, ake yin asibiti, ake yin famfo, sannan kuma ake sa 'ya'yan mutanen kudu a cikin makaranta da wannan kudin gyaɗa da kudin auduga da kudin ridi da na wake da na dawa da abrama da abubuwan duk da ake samu, sannan mai bai fito ba. Yaya kuma mai ya fito yanzu? Za ku zo ku gaya mana cewa wai a zo a sake labarin rancen rabo. To wannan shine abin da muke tubkawa a yanzu a cikin wannan dan zama namu wanda muke ciki. Ɗanarinsa Alhaji Sawaba Kinzo, a cikin jaridu da kafofin labarai, ko da yake daman kai ne jagoran jam'iyyarka a waɗannan majalisu, amma amanka ya fi ƙarfi fiye da sauran. Shin ina sauran 'yan wakilan namu? Wakilai ka san ya danganta da imanin mutum ne. Wani za ka rungan shi ana cewa yana cewa digiri ne da shi, yana da PhD, professor ne, mene, amma da ya zo sai ka san magana. Ka san mu horon Malam Aminu. Idan aka ce horon Malam Aminu kuwa, ai ba a magana cikin professor ko mutum yana aman dictionary ba zai iya yi mana komai ba a cikin majalisa. Don haka horonsa ne, kuma samun horo daga gare shi rashin tsoro da taubini shi yasa kaga cewa ko ina aka je mu ne akan gaba. Don haka ba wani mamaki, zai bai bani mamaki ba, domin akwai wadansu kuma da suka dinga gulma a nan garin suna cewa to bari mu je a je majalisar ma ga abin da fa wakin zo zai yi, ita ko URP ta dauki jayyai. To saboda haka sai ga shi wanda suka yi cewa su ne masu ilimin sun shekara da shekaru a cikin majalisa ba su tsina da komai ba, amma mu mun je cikin ɗan kwanaki kaɗan da ilimin namu cikin cokali Najeriya ta amfane shi, musamman ma da nai magana zancen kuɗi miliyan 2,800 waye ina ɗan siyasan da ya taɓa fito da shi. Don haka lokacin da Alhaji Aminu ya ce idan soja za su bada mulki to su faɗi nawa ne ya rage a cikin a wajen ma'aji a cikin banki, aka dinga masa ihu, aka jefa tiya gas, aka dinga dukan mutane, aka dinga ciwo mutane mutunci, ashe su sun san abin da suka binne. Sai da naje fa Allah bai kai Alhaji Aminu can ba, amma ruhinsa yana can. Shikenan muka tashi muka bada wuta, gashi an fara zaku lokacin za su fito da sauran ma. Alhaji Sawaba Kinzo dan mai su da tawa kenan, wato muke girar shi daga nan gidan Kano. To Alhaji Sabo, kai da kanka ce malam, malam ya ambata cewar kafin ma a kai ganyi ka mulki ga farar hula, ya ce abin nan ya kamata a gaya mana gaskiyar abin yadda kasafin kuɗin Najeriya yake ciki. To yanzu an kai mulkin demokuraɗiyya, shugaban ƙasa ne yanzu Alhaji Shehu Shagari ya je gaban majalisa, ya nuna muku cewa ƙasar nan ana bin ta basu suka da yawa, amma bai shirya kai ba. Kuma wannan supplementary budget, wato a kasafin kuɗi na baya da ake so a ƙididdi gyarin nan basu suka, majalisun ku ga baki ɗaya sun amince da su, ya kai ba fi kwakwafi a kan wannan abu. Wato abinda ni inda ya bani sha'awa ɗaya ne, kuma ya ban tausayi shi kansa Shehu Shagari wato shugaban ƙasa, a lokacin da muka gaya masa cewa karka nemi asirin da Allah ya tona a ce za ka rufe, domin yanzu ga shi Aminu Kano ya yi magana
da an ce ƙarya ne shine dalilin da yasa muka kama ƴan PRP yana daurewa ana ta dukar su. Yanzu ya kamata ka duba soja ya rage kwana 7 za su tashi suka ba da kwangila ta wajen miliyan 1,700,000,000. Sannan ya zamana cewa aka waye gari gashi banki ba ko anina tax. Don haka abinda muke so muke baka shawara duk wata kwangila wanda ka san ba a fara yin ta ba ya kamata ka tsaya da ita. Wato ya kyauta mun a nan kwarai da gaske don ko ya tsaya da waɗansu waɗanda suke ba na gaskiya ba. Ya kuma yi amfani da iyakacin ikonsa ya ga cewa Najeriya waɗansu abubuwa ɗin nan an ɗan dawo da su domin kar mu je mu faɗa cikin halaka. Wato magana Aminu dai ta riga ta tabbata cewa soja sun yi emptying treasury ba ko anini kafin su tafi. Don haka wannan shine matsayin abin da ake ciki. To yanzu dai a gaban majalisanku akwai batun kasafin kuɗi na wannan shekara. Wato daga watan April zuwa cika wannan shekara na shekara 1980. Me Senator yake ganin ra'ayinsa kan wannan budget? Ya kuma jam'iyyarsa take fuskanta mu? Wai an kawo wannan littafi wajen shafi 1000 da wani abu. Kuma mun ɗauka muna nazari kafin ran 14 ga wata za mu fara muƙabala a cikin majalisa. A nan za mu duba mu gani wani irin rabo aka yi. Rabon kowa ne ko kuwa rabon gaskiya aka yi. To a nan ne fa za ka ji babba da wuta yadda ya kamata. Kuma ba shi wa ya zama da cewa a wannan ƙasa a gabanmu mu ga an danne waɗansu ƙabila ko wata jaha musamman ma garinmu nan wato ƙasarmu nan Kano musamman ma kuma Najeriya ta arewa ga baki ɗaya. Za mu ga cewa a wajen kuɗin asibiti da aka ware yaya me yake ciki? Wajen da aka ware na agriculture na noma me yake ciki? Wajen sha'anin education me ake ciki? Wajen sha'anin sadarwa me ake ciki? Za mu buga na tabbatar maka da cewa daga 14 ga watan nan za ka ringa jin wato abubuwa suna tafiya yadda ya kamata. Kuma insha Allah za mu yi nasara wanda daman da nasara muka fara a cikin wannan kasafin kuɗi. Yanzu ba a fara muƙabala ba an dai gabatar da shi shugaba ya karanta mana ya yi sallama da mu ya koma ofishinsa ya zauna. Za kuma mu duba mu gani mu zartar da abubuwan da ya kamata da wanda za mu gyaggyara mu gyara waɗanda aka yi murɗa-murɗa a ciki mu cire wanda aka ce ya kamata a yi musassa shine abin da ake ciki yanzu. Dan mu yanzu gaggawa Alhaji Sabo Bakin zo kana daga cikin waɗanda kuka wakilci wannan majalisa taku zuwa ganin yadda ake tafiyar da irin wannan majalisa a Amerika shin ya labarin yake? Wato abin sha'awa a Amerika irin daman ka san shi wannan tsarin mulki wato mun ɗauko shi ne mun kwafe ne daga Amerika. Wato mun ɗauko shi mun ciro ne ga samu kai daga Amerika. Su Amerika bambancin da namu da nasu kaɗan ne lokacin da muka je Amerika ko da mun can nan sha zuwa. Amma abin da ya fi bani sha'awa shi ne wato su can Senator wanda aka ce ɗan majalisar dattijai ne darajarsa ma da gwamna ba ɗaya ba ne. Domin daga shugaban majalisa ne daga ɗan majalisar dattijai ne ake zama shugaban ƙasa. Sai ka yi kos tukun ka zama gwamna sannan za ka zo ka tafi ka zama ɗan majalisar dattijai sannan daga nan kuma sai shugaban ƙasa wato mataki in ka je Senata ka kai matakin ƙarshe sannan ka zama shugaban ƙasa. To a can Senata wato ɗan majalisar dattijai a Amerika yana da office da ma'aikata fiye da 100 kuma a constituency nasa ko'ina akwai ma'aikata suna aiki. Sannan albashinsa tsiyaninka na gwamna sau 30 sannan albashin ɗan majalisar a can ɗan majalisar dattijai wato kusan shugaban ƙasa ba shi da abin da zai iya yi dole sai da shi su waɗannan ɗan majalisar dattijai. Ɗan majalisar dattijai a Amerika wato suna magana da abin duk da ya shafi duniya cikin minti uku. Idan akwai wani abu wanda ya shafi duniya za ka ji an kawo majalisa ta zauna an yi maganganu ko ba su abin sha'awa ba su nuna bambancin zancen jam'iyya ko ƙabila ko magana addini. Abin da ya shafi ƙasarsu ga baki ɗaya haƙƙin ɗan adam wato a can haƙiƙar haƙƙin ɗan adam sai ka je can ƙasar za ka gani. Misali akwai abu guda uku wato abin da ake kira shugaba mai cikakken iko akwai majalisa akwai kuma shari'a. Amma kowanne yana da ɓangaren ikonsa babu wani wanda zai tsoma baki a na wani. Idan abu ya zo ɗakin shari'a shugaban ƙasa bai isa ya tsoma baki ba.
idan aka je muhawara akan tsarin mulki an rasa fassararsa, in an je kotu chief judge na wannan gari shi zai fassara abin da ya faɗa shi ne na ƙarshe. Sannan aikin ɗan majalisa da kula da kasafin kuɗi da arzikinsu da menene da komai da komai, shugaba ba shi da ikon da zai ba da umarni ko ya sa ya ce dole sai an yi masa kaza, ko gwamna na state din ya sai an masa kaza, ba wanda ya isa. Su ɗan majalisa suna da absolute, suna da iko, cikakken iko wanda in suka zartar idan an kai shugaban kasa ya ce bai yarda ba, in aka dawo da shi gunsu maganarsu ita ce ta ƙarshe. Kuma shugaban majalisar dattijai shi ne mataimakin shugaba na ƙasar Amurka gabaki ɗaya, kuma abin sha'awa can ƙasarsu idan ka je akwai baƙaƙe ma wanda suka ci zaɓen zuwa Federal House of Representatives, majalisar House of Representatives, amma sun shiga na Senate ba su ci ba. Amma kuma har ma sun gaya mana cewa suna kyautata zato zaɓe mai zuwa za a samu baƙaƙen fata a cikin majalisar Amurka, kuma sun karɓe mu yadda duk ba kwa zato. Dukkan waɗanda ku sani masu mulki da fadar shugaba mun je an yi mana liyafaffen abunan maraba, kuma sun nuna cewa Najeriya lallai ita ce idan Afirka, kuma sun ba mu girmamawa yanda duk ba ka zato. Kuma mutanen Amurka mutane ne waɗanda suke soyayya da jama'a, da kuma musamman ma suke zo su yi ciniki a ƙasashenmu. Abin sha'awa sun ba sha'awa su zo Kano, domin Kano ita ce commercial wajen sha'anin ciniki, wajen kafa industry, na'ura da sauran abubuwa. Wato abin ya ban sha'awa kwarai da gaske, kuma suka fuska mana liyafa yadda ya kamata. To don haka ne ɗan majalisa, kana ganin akwai lalafa da za a yi game da yanda aka ɗauke ku da kuma yanda dangantakar ku yake da kamar mai zartar zuwa kamar shugaban ƙasa? Da farko an fara yin ciku-ciku a nan Najeriya, sai aka fara haɗa mu rigima da mu da 'yan Federal House, ana haɗawa da 'yan Senate don kar mu zauna lafiya. To mu da muke a ciki manya shugabannin jam'iyya, mun gayawa su kansu hukuma cewa rarraba mu ba zai muku alheri ba, domin ko idan kuka ce rarraba za ku yi ɗan siyasa bala'insa ya wuce gobara. Don haka abin da ya kamata ku yi, mu zauna lafiya, abin da yake na gaskiya mu yi shi, wanda ba na gaskiya a cire. Musamman ma na tashi a cikin majalisa a lokacin da aka dorin wata ƙuri'a, mutanen UPN suka ringa cewa wai sabu ga inda za ka jefa, GMBB sabu ga inda za ka jefa, na ce kai mu ba yaran kowa ba ne, ka karanta a jirgin. Mu nan PRP ita bata ba wanda ya taimake mu lokacin yaƙin neman zaɓe. An daki shugabanmu, an saka mar hayaƙi, an ce bai iya haraji ba, an jefi menene, an yi jamhurin duniya ƙaf, amma rabbi izzat shi ne ka mu cikin wannan ɗaki. Saboda haka kar ku yi zaton cewa akwai wani mutum wanda ya isa ya ba mu umarni. A ƙarshe dai wato na tashi na yi musu maganganu na ce suke yayi kansu da kansu. Mu nan an ba mu umarni, abinda shugabanmu Malam Aminu Kano ya ce duk abin da aka kawo na gaskiya mu goyi baya, wanda yake na ƙarya ne babu wani wanda ya isa ya samu. Haka muke aikinmu a cikin majalisa, kuma mu muke balancing power, inda muka jefa a nan ne za a yi nasara. Saboda haka wato PRP ta yi nasara kwarai da gaske a zamanta a cikin majalisar dokokin Najeriya da kuma majalisar dattijai. Don mai yasa da ta kai magana cikin ganin ka cewa an suwa raba kanku, raɗe-raɗi da kuma gulmace-gulmace da bayanan jama'a sun nuna cewa wai akwai wata ɓaraka tsakanin su wakilan nan namu na Kano, wato ƴan jam'iyyar PRP a can wato tarayya. Shin gaskiya akwai wani abin nan ko kuwa? No, ba wani ɓaraka. Wato ka san sai garuwa tsage kadan gare yake samu ya shigo. Mu dai kan muna da biyayya a jam'iyyarmu. Idan mutum ya kauce ka'ida kowaye za mu nuna masa, ba wani babba a cikin PRP, ba wani yaro, kowane ne ya karya ka'ida, domin mun yi sa'a shugabanmu mai tsarki ne Malam Aminu Kano. Domin Malam Aminu Kano an samu baya zama da shi a gulma, kuma baya sa'a cuci wani, ba za a zauna da shi a zalunci ƙasa ba, ba za a zauna da shi ya kwashi kayan mutane ba, bai handama ba, bai wawura ba, bai wawasa ba, bai yi babakere ba akan kayan kowane ɗan adam. Don haka ne muka tafi da tarbiyya mai kyau kwarai da gaske, muna da cikakken haɗa kai a junanmu a can zaman da muke a Lagos. Saboda haka babu tabbas kan cewar mafi yawan waɗanda suka je can, rashin sabo da irin wannan zama da kuma irin muhawara da ake, sukan bi shanu ba tare da sun fahimci waye mafiyayensu ba. Idan mutum, don haka aka ce aka samu leader,
shugabannin idan mutum yana nema zai kauce hanya sai mu kado kansa da sanda muna da wato gagaraba dan majalisa Hamisu Musa ni kuma nake shugaban majalisa a can majalisar dattijai inda professor da doctor da waye da kwanciman ingilishi ka ina kansu amma mun tashi mu ne ake kira fara wutar mai cin daji mai cin gida mai cin daji don haka dole mu ne abin sha'awa a cikin majalisar don tsananin faɗar gaskiyar mu dan ba abin da yake fitowa daga bakin mu su yi gaskiya tsafatta to shine abin da ake ciki duk wanda zai kauce maka jawo hankalinsa to amma wato shi wannan raɗe-raɗe akwai alamun ƙanshin gaskiya domin irin wannan raɗe-raɗe ne muka ji an ce wai har ya sanya aka canja aka saka shugabancin ƴan jam'iyyarka a can majalisa to sannan kuma aka ce ana wasa da masu gidan rana wajen jan hankalin wajen ƙalilan daga cikin ƴan majalisa wato abin da ya faru wannan ai abu ne wanda yake bai kai cikin cokali ba in shugaban shugaban da yake cikin majalisa kamar ni idan ba rami ne ya ban umarni jam'iyya ta ba da umarni cewa a yi kaza to kamata ya yi na zo na faɗa yi wannan abin da shi shugaba ya faɗa mu to wanda na gaji kujerarsa an zuwa masa magana ya faɗa mana sai ga mana da faru shi ne dalilin da ya sa aka cire shi aka ce gafara in ba kai ba nuku safa ɗauki yi ta kin hoba shi ne na ɗauka. A laifin bakin zuwa kai da kanka ba daɗiya ba ka yi maganar cewar akwai waɗansu daga cikin ƴan jam'iyya waɗanda suke gagga waɗanda suke kauce hanya mataimakin shugaban ita wannan jam'iyya gabaki ɗaya a ƙasa wato Mr. Koko shi ma ya yi amo kan cewa akwai wannan faraka shi wannan ya haɗu ne shi ɗin jiya koko ba mataimakin shugaba ba ne matsayin takarar mataimakin shugaba dai kuma babban sakataren jam'iyya abin da ya faru ɗan university waɗansu da suke tsoma mana baki irin su Bala Usman na Kaduna waɗanda gwamnati ta kira ta tace duk ɗan university ɗin da yake yana sha'awar jam'iyya to ya fita daga aikin sa university ya zo ya shiga cikin sha'anin jam'iyya waɗannan mutane suka noke sai mutane aka samu masu imani irin su Dr. Liman waɗanda suke suka bar aikin su na university suka shiga muƙabala aka samu irin su Dr. Sale Jibrin daga Bauchi wanda suka yadda da imani suka shiga cikin jam'iyya amma waɗancan sai suka noke sai ya zama da cewa sai da sun haɗu gashashe sun samu tabbas sannan sai wannan ya zaga gun gwamnan Kaduna wannan ya zaga gun nan wannan ya zaga nan sai kuma ya ce shine mai ba da shawara shine muke sa wa shugabanninmu waɗanda suke riƙe da mulki lurzami su ce siratal mustaqim su zo wannan siratin nan na gaskiya shi ne wanda Malam Aminu ya shimfiɗa shi ne wanda nake cewa ba Malam Aminu Kano ba PRP in ka tuna lokacin yaƙin neman zaɓe na ce da gwamnatin soja idan ba Aminu ba PRP ai babu zaɓe in ba Aminu ba Najeriya aka zo aka yi kirki Muhammadu Jumaji su report ka tuna irin abubuwan da ake ciki abinda dalilin da na fa dogara da shi a lokacin na gaya musu na ce Aminu shi ne kada ka sa shi a aikin gwamnati lokacin mulkin soja aka ba shi kwamishina aka ba shi kusan a Najeriya shi ne na biyu amma bai yi sata ba bai ɗau kayan kowa ba bai ci zarafin kowa ba shi ne kada zai tun daga zamanin gawan har zuwa wannan mulki baya jin tsoron kowa abin duk da zai ci mutumin ƙasar nan Aminu Kano zai iya faɗa ba tare da jin tsoro ba haka aka san shi da shi ya tsara muka ce idan an rasa irin waɗannan Najeriya ta lalace ma'ana haka kuma yanzu PRP da ba don Aminu Kano da Aminu Kano ya tafi da MPF da ƙasar nan ta shiga masifa dalilin ko shi ne ba mai iya cewa ƙala amma Allah da ikonsa ya kafa jam'iyyarsa sai ga shi ƴaƴan talakawa waɗanda ba su isa komai ba yau su ne da wannan gwamnati da ba don Aminu ba da ni ɗin nan ban zama ɗan majalisar dattijai ba da ba don Aminu ba da ni ne bai zama ɗan majalisar jihar Kano ba da ba don Aminu Kano ba da ni ne bai zama gwamnan Kano ba ba don Aminu Kano ba da Balarabe bai zama gwamna a Kaduna ba da ba don Aminu Kano ba da Ammar Inuwa da su ɗan kura da dukkan waɗannan mutane babu ɗaya daga cikinmu wanda zai zama wani mukami da ƙasar da ta shiga uku saboda haka Allah da ya dubi ikonsa ya dubi cewa wato ya kamata ƙasar nan ya fitar da ita daga cikin masifa sai ga shi. Yeah.